Barkanmu da zuwa watan Ramadan. Ga wasu abubuwa guda goma masu muhimmanci dangane da wannan wata. Azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. A cikinsa ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani mai girma ɗin gurungum zuwa Baitul Izza a sama ta farko, inda daga can kuma aka saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a rarrabe. A cikinsa ake samun daren Lailatul Qadr wanda falalarsa ta fi dare dubu. Shi ne watan da idan kai tsayuwar sallah